Allah subhanahu yana cewa wala tahinu watad'u ila silmi antumul alawna wallahu ma'akum walan yatirakum a'malakum. Kakku karaya, kakku rusuna wa ƙarya, ku ci gaba da kira ga gaskiya, ku ci gaba da aiki da gaskiya, ku kabi akan gaskiya, kakku rusuna wa ƙarya. Yace ina tare da ku a ƙarshen lamari, zan nuna cewa akwai ni, ko da an yi mata gugu da ku, kar ku damu, in dai dan ni kuke a ƙarshe zan tabbata akwai ni. Yana zungurar ka ne dan ya juwa ya shi a gunka, yana taba ka ne dan ya gadawa ka dogara, gunwa za ka koma. Shin akwai wani tare da shi a tare da kai sai ya ban maka shi, ya ban masa kai? Ko ku a'a, kana nan akan kadamin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba su da mabza'i, ba su da kowa sai Allah. To amma kuma Ubangiji ce anan nake gwada akwai ni, akwai ni. Din mai son yayi arba da ni ya taba wanda bai da kowa sai ni. Kai kuma in aka taba ka a ni, ka yadda da ni, ka bar mun, ka ga ya zan yi. Da ka kira na gare mu, ubabu dajila laysa kal baradhi alladhi samidun sarahu wala al bawasiqu kal wudi kullu muhawil sha'ahu aqsir faqad hawalta imsaka surja bil yadi. Ita gaskiya sai dai ka hakurtaran dangi baya iyawa da ita, ko ku hadu ko ku rabu, gaskiya anta kafatirce an gama. Me neman hanyar da ba gargada, duk inda aka bi komai daren dadewa za ta bulla. To manzon Allah kenan, almaslakul munji, hanya tsira. Amma liman rama maslaka, ga wanda tsira yake ne, amma inda halaka yake ne shi kenan. Za mu ta jaddamu je mu aje ayi. Amma jama'a, ga gaskiya ina faɗa muku.